Assalamu alaikum. Algabata. Wallahi. Ai ba kai magana ba. Ai yanda yi ba abin da baya sawa. Akwai wani babban al'amari da ya faru. Na'am. Yanzu nan fa na karɓo wannan kayan zuge-zuge a hannun wani gagarumin aljani. Na'am. Na ce masa bai kamata yana aljan. Na'am. Idan ka sha sigari ba. A wanda mun su ma suna yin sigari. Malam kuna ganin abubuwa. Wato ka san asabba da yanzu aljani. Aljani. Ko muke ganin aljani. Na'am. Wato kana ji na? Dan malam. Wato abin da yake faruwa shine. Na'am. Aljanin ne izo min a wata siffar wahainiya. Alhamdulillah. Na ce uwa ka ba haka za ka zo min ba sai izo min a siffar turuwa. Yi aljani. Kwarai kuwa. Allah ne. Na ce me kai ba ma haka da kai ba mi haka da iyayenka ba. Na'am. Sai izo min a siffar mutane sak. Allah wa amma da kuma da kwalbar giya a hannun da sigari. Dai haka wuf sai da kame sigarin. Na yi haka da ita kenan. Yai. Kuna ganin abubuwa ma da. Kuna ganin cikin busa ta ne haka ku. Sai ka kayan ƙuro. Ba komai aikin ku ne wallahi. Yau aikin. Idan karka da ta sigari ne. Wajen aran ma. Abin da ke tafi da ni. Wata matsala ce. Dakata. Dauki ɗaya. Allah ya dauki ɗaya. To aran ma. Allahu akbar kuma daukar da wallahi na gano la ha ilaha illallah magana ce a harkar gado ko maganar gonar gado arama ne ban da abin kan ni ban da bidiyo da ake ba taba zuwa gona ba a nan nake ganin fatanya da gonaki nan da gangan da cikin kan yana aka haifa sorry na yi kuskure ya haƙuri to malam wani bako ne da ya fita yanzu nan binkicen da nake masa shi ne faɗo yanzu kuma ɗaukar da to malam la ha ilaha illallah muhammadur rasulullah wallahi matan ka biyu ku suna ta faɗa kishiyoyin ko Allah ga algaba ta wallahi har ka bota yi mazo da dare to aran ma gaba ɗaya aure na wata uku kenan mun shigo na ce kwal ita ma ba da ɗaya ba a ran ya mu abin da ke tafa da ai ga wata gida watan aran ma abin da ke tafa da ni tunda Allah ya sa aka yi auren nan da na giya ma yau wata uku kenan da sati ɗaya ban da kwanciyar hankali yau rigiman yau daban ta gobe daban da safe da ran ta daren daban da labajin renin wayo ma ne rigiman shan kwayan baturi ake ba ayi da safe ayi da rana ayi da dare kullum ya yi shi ne isa na zo a rama a hanyar da za a yi a mallake mu ita. Au, Allah sarki, ai mallaka a guri na. Ni malam mai tura kai yasin. Kamar shan ruwan kare ne. An ce mun fa aikin ka ba minti biyu ba yi. Ai da gaya maka kankaje gida. Idan ka je ka tare ta ma wanki du. Na yadda. Na yadda. Kana da abin sadaka? Ba za a rasa ba. Ba za a rasa yadda za a yi a ran ba za a rasa ba za a saka ba wannan mai sauki ne ni da dauka ba wallahi bukatar ta ka wata babba ce a karama ce Allah fa karama ce arama ayi hakuri ba yawa da ka komai hajjar ne ba komai ayi hakuri ba komai yawa sauka lafiya to shikenan sauka lafiya ni abin da ake ciki kuma na dawo to na dawo na barka lafiya na barka lafiya to ba Allah da ina zuwa ina shan sigari ta illallahu muhammadar rasul dakin ne malam dakin ne malam amma ana ta kai wa daki malam ba nan baba nan mai gidansu ne malam ya gidansu dagi ba nan bane wallahi malam gurin ka na zo ko ta karamin matsala ce ta kawo ni malam babban matsala maganin ta miki to ai na ji an ce kana maganin ta ne yanzu to yaro ke tafa da kai malam jiya ne na dan bubbuga wani yaro karfi a kirji ganin yana damun a mafarki na malam shi ne nake so an ce kana maganin ta kaɗan yi min maganin matsalar malam gaskiya ne ya faru ne haka da magallawa kuke wani ma na ɗauka mafarkin da ke watsai ni ne na bayyana ba mafarki kake ba maganinsa kake sha ai ba maganinsa da ke so ai saboda na ji an ce kana maganin mutuwa ma kana ji
Dagi kake ko yanzu zan shigar da kai addu'a wallahi. Haka dai daga nesa a mafarki. Shi kenan ina jira. Allah dan annabi kai. Malam idan fa baka yi maganin sa ba na dawo ta kanka zan ƙara sai in ta yi kawai ba matsala ba. Wallahi zan maka aikin ka malam ina jira. wallahi zan ba nagode. To kamar yaushe zan dawo? Allah ya kiyaye hanya. Kamar yaushe zan dawo? Kwakwa bane wallahi ka dawo. To shi kenan malam ina jira fa To malam. Allah ya kiyaye. Ya nake malam. Nagode. Labi wallahi ta tattara mana kama babban gidan nan wallahi na daina ba zan ƙara zama a gidan nan ba in gida kashe ni dai wallahi Labi Assalamu alaikum na san da zuwa ya gafarta malam amin na aikin lafiya nan wallahi to malam ya na ganka kuma kamar a firgice wallahi faɗa da gama yi da aljanu yanzu nan wallahi sani yanzu nan in Allah ya riga kawo su sai su zo kamar guda 100 aljanin wallahi ta tsaye ido da ido ake ganin su wallahi me ke tafa da ke da yanzu sauri nake wallahi akan hanya nake mijina ne kaga malam ban gane ma kai shi ba har nake wai zai ƙara aure nake son a mallake min shi ya mallaka inda ce ya kai kayan ma ya karbo a fasa to dan Allah baiwa Allah yarinya in ba za ki damu ba dan Allah ki dani da jibi lokacin ina cikin nutsuwa yanzu wallahi faɗa muke ta yi da aljanu sai haƙi muke ta yi da su malam da an kokarta min auren ba a sa shi da nisa ba ya kusa abun to ba komai zan fara aiki me sunanki Aisha to Aisha zan shiga nake aiki Allah da ki kai da gida to ki kai da gida Allah kiyaye hanya malam kalau dai lafiya nan wallahi Allah ne suka sani a gaba to Allah ya sa sai sai ka nake da shi wani katon abin ne zuwa gidan ke haɗa mana kayan mu bar gasi